Wannan aidan banza ne. Hello? Namadi? Yanzu shekara 10 da yana turo kuɗi a min gini abin da aka yi min kenan? Ye? Shekara 10 da na a Saudiya an turo ko kwano ba a rufa ba a ringa magana ana aiki? Ye? Kaga nan abun kwade ba ka ji na? Ina ga matsalar network ne. Ba na ji shi network ne. Ka gane na san matsalar kome. Network ne ke baka matsala ko? Shine damuwar network ne yaro. Akwai wani yaro ma yana aikin network din a nan Langon, barin sulfa ma shi. Kin sai dai wai.